Zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano wato Abba Kabir Yusuf ya naɗa wani babban kwamiti da zai binciki tsohon gwamnan jihar wato Ganduje kan tuhumar almubazzaranci da kuɗaɗe. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya naɗa kwamitocin bincike biyu domin duba batun wadaƙa da kuɗin al'umma da rikicin siyasa da ɓatan mutane a tsakanin shekarar 2015 da shekarar 2023 a tsokin zamanin mulkin mutumin da ya gada wato Abdullahi Umar Ganduje. A yayin ƙaddamar da kwamitin ranar Alhamis, gwamna Abba Kabir Yusuf ya buƙaci mambobi da su yi aiki domin hukunta wanda yake da hannu a wannan tuhuma. Gwamnan ya ce gudanar da bincike kan almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma wani ɓangare ne na alƙawarin da ya ɗauka a lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki na bankaɗowa tare da gurfanar da mutanen da ke da hannu a rikice-rikicen siyasa da suka faru a jihar. Ya kuma bayyana yadda tashin hankali sakamakon rikicin siyasa ya janyo koma baya ga dimokuraɗiyya a faɗin duniya, kuma janyo asarar rayuka da rashin yarda a ɓangaren mutane da kuma waɗanda ke jagoranci. Gwamnan ya ce bai kamata a ƙyale munanan rikice-rikicen siyasa da aka gani musamman a shekarar 2023 su wuce ba don a hana afkuwar hakan a gaba. Kwamitin farko ƙarƙashin Zuwaira Yusuf zai duba rikicin siyasa da mutanen da suka ɓata daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023, inda ya ƙara da cewa muna fatan a zaƙulo mutanen da ke da hannu tare da bayyana waɗanda suka tallafa domin su fuskanci hukunci, a kuma gano dalilai da tashin hankalin da aka yi a shekarar 2015 da shekarar 2019 da shekarar 2013, inji gwamnan. Kwamiti na biyu bisa jagorancin mai shari'a Faruk Lawan ya samu umarnin gwamna Abba Kabir Yusuf na ya duba ƙararrakin da suka shafi almubazzaranci da dukiyar al'umma da kadarorin gwamnati. Gwamnan ya buƙaci mai shari'a Lawan da mambobin kwamitin da kada su yi ƙasa a gwiwa wajen gano almubazzarancin da aka yi musamman ma a ƙarƙashin gwamnatin da ta gabata. A zaben da ya gabata ne aka kama ɗan majalisar wakilai Alhassan Doguwa saboda zargin hannu a kisan da aka yi wa wasu da kuma tayar da rikici, sai dai daga bisani an ba da belinsa. Mu dai babu abin da za mu ce a nan face Ubangiji Allah ka zaunar da jihar mu Kano lafiya, ka inganta ci gabanta, ka ba mu jagorori na gari, ka haɗa kawunan mu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.